cincinsa da wulakanci ba abin da ba za mu yi mai ba na rantse da girman Allah goban muka ji Abuja ba wallahi garin nan ba wallahi gobe Abuja za su tafi gobe Abuja an kira za ka yi bayani Abuja ma an kai je kuma ma akwai inda zan sa a kai ka zai yi bayani abu da shi daga nan ma ba ka kare gani na ba sai can ka zo ka kawo abin da kai ka je ka kawo na wallahi kai za mu hada wallahi sai ka gane bakka da wayo na rantsi da Allah yanzu Ali Umar ko Ali Ayro bai layo bai isa hana a tabu da kai ba na rantsi da Allah sai mun tabu da kai wallahi Alhaji na rantsi da Allah Alhaji wallahi sai mun tabu da shi da dai wallahi sai mun tabu da Alhaji kai wallahi Allah sai mun tabu da kai kuma azaba ba wacce ba za mu gana ma ita ba eh ka gane bakka da wayo ba ga shi dan sanda ya shiga magana ba eh bai kama ya yan iska to shi dan sandan ya wallahi dan sandan me yace shi dan sanna a fararen kayaki abin nan saboda yana kula da irin 'ya'yan iskan nan da barayi a kasuwa to mu 'ya'yan iska ne da barayi kai ma barawo ne dan kai ma